Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a karo na 6 a cikin wannan shiri na musamman kurakuran mata a aikin hajji. Zaman da ya gabata idan ba a manta ba, mun tattauna akan batutuwa da suke da alaƙa da ɓangarori daban-daban wanda har muka faɗo ɓangaren abin da ya shafi ibadar ɗawafi. Mun yi magana akan cewa babu wani lafazi wanda ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ware da cewa lokacin da mutum ya tunkaro ɗakin Allah mai alfarma lallai ya keɓantu da karanta wannan lafazi da sunan gashi nan ya taho zai fara wata ibada, wato ibadar ɗawafi, kamar yadda za ku ji alhazai na san za su fahimci irin wa'innan lafazza. Allahumma inni nawaitu ana tufa sabata ashwatin lil umra aw lil hajji aw kaza duk ba a da bukatar wannan, kuma bai inganta ba, kuskure ne. Abin da yake a sunna shine mutum zai fara ɗawafinsa ne lokacin da ya shigo wannan wuri da kabbara, kuma ana fara ɗawafi ne ta ɓangare ko rukunin da hajarul aswad yake. Dan mutum ya zo zai yi kabbara ta fiska guda uku, ko ɗaya daga cikin matakai guda uku na fara ɗawafi, ko dai ya sumbaci dutsen hajarul aswad idan ya samu dama kenan. Idan bai samu dama ba ya shafe shi da hannu, ya sumbaci hannun nasa. Idan bai samu dama ba zai yi nuni ga wannan dutse daga nesa ya fara ɗawafinsa, duka yayi idan mutum yayi. Wasu malamai suka so da cewa mutum zai iya ƙara da lafazi kamar haka: bismillahi wallahu akbar, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika sallallahu alaihi wasallam. Da faɗan haka to sai kuma mahajjaciya ki fara zagaye ɗakin Allah mai alfarma, je ki ƙara dawowa wannan kusurwa ta hajarul aswad, kin yi ɗaya, je ki ƙara dawowa kin yi 2 har ya zamanto kin yi guda 7. Abu na gaba shine sani dawafi an ba da dama da mutum zai karanta gwargwadon abin da yake ya samu na dama a cikinsa. Karatun alkur'ani ne, zikiri ne, wato ambaton Allah maɗaukakin sarki, salatin annabi zaki yi, addu'a zaki yi, du'a'u ibada ce ko du'a'u matsala, duk an ba da dama da ki yi su lokacin da kika zo kina a cikin ɗawafi. Kuma ba a keɓance miki wasu addu'o'i na musamman da lallai sai su zaki ba, ballantana ki shagaltu da siyan irin waɗannan littattafai wanda za ki gani an keɓance wasu addu'o'i na daban, ana cewa subhanallah ga addu'ar rukuni zagaye na farko, addu'ar zagaye na 2, addu'ar zagaye na 3, kaza duk babu wannan. Da haka abinda kawai bangaren da aka so da ki shagaltu da wata nau'in addu'a ta musamman shine tsakanin ruknin yamani da hajarul aswad da aka so ki ringa maimaita rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Cikin kurakurai da ake yi lokacin da aka zo ibadar dawafi akwai addu'aul jama'i, addu'a ta bai daya. Ake samu wani rukuni na adadin mutane, mutum 10, mutum 7, mutum kaza, wani adadi dai wanda za a samu wani guda ɗaya yana addu'a, wasu suna amin, ko kuma a'a suna tafa kowa da littafi a hannunsa, kowane zagaye da addu'o'i na musamman ana ta karantawa ta, wanda wannan zai iya haifar da rudani da damun waɗanda suke ana tare da su a cikin wannan ibada ɗin. Sai ki gani ana ta ɗaga sauti, ana hayaniya, ana yin abin da zai hana ma waɗanda suke kusa tare da ku a cikin wannan ibada su kasa samun nutsuwa. Wannan ba daidai ba ne ba. Abinda ake so lokacin da za ki addu'a, ki addu'a cikin ƙanƙan da kai, ki addu'a musamman a matsayinki na mace da sautin da za ki jiyar da kanki, ba sautin da sai kin damu waɗanda suke na kusa ba. Yana cikin kamewa da kaiwa makura gurin ƙanƙan da kai lokacin da mutum ya zo zai yi addu'a ga Allah maɗaukacin sarki, ya roƙe shi cikin lafazi na ƙanƙan da kai na ƙasa-ƙasa. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, da Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mu roƙe shi cikin lafazi na ƙanƙan da kai, sannan kuma ya fi kowa kusa da mu. Duk abin da za mu faɗa ba mu buƙatar sai mun ɗaga sautin mu sannan saƙon mun ko sautin mu zai kai. Abi Musa al-Ash'ari cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi yake cewa sun kasance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata tafiya.
idan suka hau kan tudu zai ce kabbarna, sai mu kabbara, sai ya ce suna ɗaga muryar su kenan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kan irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba, ku sassauta wa kawunan wanda kuke kira fa ba wai kurma bane ba bibi bane, yana jin duk abin da kuke faɗa. Dan haka ƴan uwa, ki lafazi da addu'a cikin tattausan lafazi da kankan da kai, wannan yana cikin kamala a abin da ya shafi wannan ibada mai girma ta dawafi. Yan uwa, lokaci ya cin mana, za mu dora a zama na gaba. Wassalamu alaikum. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. KTV3 tafarkin rayuwa.